gare ku ya uwa. Wannan sharrin zuciya kada mu san zuciya. Zuciya tana kai mutum ga halaka. Mu kiyaye. Mu tausasa zuciya kan aikin alkhairi. Kada mu bar ta samu aikin shari. Da fatan an ci. Shirin zuciya akwai rikitarwa ɗan uwa. Gaskiya na fara da rabana sarki na masoyan juna su suka taimaka wa musulunci ya samu karbuwa. Gaskiya ita dai zuciya wata halitta ce a kirjin ɗan adam take ciki kunci, kuma ita ba gashi bace ɗauka ce in ta gyara ɗan uwa kai dace, in ku ta ɓaci kai fa ka lalace, ka ci ka ka zamo na gasashe. Zuciya ce take saka mu mugunta, ita ke samu hasada har ta hata, wayo zuciya makunshin cuta, ya Allah ka tsare mu shirinta, kar da ka bar mu ma mu hau dokinta, ya Allah tsare mu sharrin zuciya a rayuwa.
shaye-shaye nan muka dosa, kullum gare mu nan ta zo ta yi rasa, dattijai suna ta bata matasa, yan uwa sai mutu baran biya amsa, kafin ran da za a kai mu kushewa mutuwa. Ka kare